Wasan mafarauta. A wannan rana ta sallah an gudanar da wasan mafarauta mafi shahara da ake gudanarwa a wasannin mafarauta da suka gabata, domin ya samu halartar manya-manyan mafarauta da ke yankin Anchau da ke gabashin Zariyan arewacin Najeriya. An gabatar da al'amuran bajinta. A cikin wannan abubuwa da kuke kallo akwai ƙwarewa. Hakika wannan shagalin sallah yana daga cikin mafi shahara da aka gudanar a wannan gari na Anchau da ke gabashin Zariyan arewacin Najeriya. Da kuma wasu abubuwa masu kama da su kulle. To masu kallon, muna fata za ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin kallon yadda sauran wasanni suka gudana a garin Anchau a fadar mai martaba kan giwan Zazzau hakimin Anchau. Tare da ni mai gabatarwa naku Shamsuddin Adamu, ƙaramin ɗan masani a tashar mai albarka ta Arewa Hope TV. Mu sha kallo lafiya.